duk malamin da ya ce kar ku yi zanga-zanga in yana kan mambari ku harbo shi akan mambar. In ka tsaya ka karewa rigar jikinsa kallo za ka tabbatar baya cikin wannan wahalar. Wani ne ya ce in na isa na maimaita abin da Abu Salma ya faɗa na ga me zai faru, na maimaita. Ai shi Abu Salma sai yanzu ɗauri ya zo kan shi. Ni kwa ɗauri ya zo kaina tun a lokacin da ni nake tunanin ni ban isa ɗauri ba ma. Aka ɗaure ni kuma aka nuna min Najeriya dokar ta masu kuɗi ce. Aka zalunce ni saboda ni 'yar talaka ce. Bayan an ɗaure ni an sake ni aka zo kuma aka yi ƙoƙarin a tilasta min sai dai in ci abin da aka ɗaure ni daban yanzu abin da ake ƙarata da ban a kai. Na ce ban yadda ba. Ƙiri-ƙiri wanda suka yi ƙarata suka daina zuwa kotu. Ni kuma duk ƙarshen wata zan taka na je kotu. Ni yanzu ɗauri wallahi baya firgita ni sai dai wani abin daban. An faɗa Najeriya ƙasar masu doka, ƙasar masu kuɗi ce. Me kuɗi ne kawai yake da iko yake da ‘yanci. In ba a wannan media ba ta inda talaka zai fito ya faɗi damuwarsa a saurare shi. In police station aka kai ka a wulaƙance kake ba ka da kuɗi. In kotu aka kai ka a wulaƙance kake. Alƙali kamar ana tunzura shi ya tura ka firzin. Duk wanda aka riga aka kai shi firzin an goge mai duk wata hadda a rayuwarsa. Kun san masifar da talaka yake ciki? Ba ku sani ba saboda ba kwa cikinta. Talaka zai kwane ya wuni bai ci ba bai sha ba. Amma ya yi ƙoƙarin ya fito ya zanga-zanga don yana tunanin zai samu mafita. Kun fito kun yi ca a kai. Wanda zai ce zanga-zanga haramun ce daban, wanda zai zo ya ce ai daman ta'addanci suke so su yi duk da ba. Ai talaka ya daɗe da zama a cikin ta'addanci don koyaushe shi ta'addanci ake aikata wa rayuwarsa. Ko don ku kuna cikin jin daɗi kuna kwana a AC da iyalanku. Ku bar matasa su fito su yi zanga-zanga, Allah zai kare su. Allah shi yake kare bawansa ba wani ƙato ba. Ba abin da kuka isa ku yi wanda Allah bai kaddara wa bawa ba. Mulkin zalunci a Najeriya yayi yawa. Ba abin da shugabannin nan suke yi sai dumama kujera da cin hakkin talakawa. Sai an yi magana ku ringa bi ɗaya bayan ɗaya kuna kama talakawa. Da 'yan Boko Haram, 'yan bindiga kai, kidnappers da su za ku fito ku yi ta taɓar za mu san cikakkun ku maza ne kuma cikakkun shugabanni muka zaɓa. Kama talaka da kuke daudice. An faɗa kama talaka da kuke daudice. Ku zama cikakkun maza.